annabi yana zaune, yarinya tana dindifa ranar sallah, tana dindifa. Annabi ya juya baya, ya kalli bango, ya rabu da ita. Abubakar na shigowa ya ce a mizmaru shaitan fi bait rasulillah, gogen shaidan, muryar shaidan a gidan manzan Allah. Sai manzan Allah ya ce la da'aha, rabu da ita. li ta'lama al-yahud anna fi dinina samha, yahuda su san addinin mu ba tsanani. Gashi yau ranar sallah, sai ya ce yau ranar musulmi ce, ranar shakanin musulmi ce, rabu da ita. Umar na shigowa bai ce komi ba, sai ta kwashe kayanta ta gudu. Sai manzo Allah ya dariya ya ce a dama duk wanda akwai dan shedanci baya zama kusa. Sai ta kwashe kayanta ta gaba. Shi Umar bai ce komi ba. Shi yasa ran da ya zama khalifa ya ce to yau wani zai ce mun shiga uku, ya ce mun saurara. Ya ce na zauna gaban manzon Allah ya ga irin yadda nake da zafi da kufulowa. Manzon Allah bai taba min nasiha in saurara ba. Na zauna gaban Umar, Abubakar haka. To ta iya yiwa wani ya ce yau na zama khalifa, yau mun shiga uku. Umar ya ce ko daya, kowa ya kwantar da hankalin shi. Amma duk wanda yake tunanin yana da ƙarfi saboda haka zai zalunci, to mai rauni ne a wurina, dan zan danne shi in cire zaluncin dai. Duk wanda yake tunanin rago ne mai rauni amma yana da gaskiya, to mai ƙarfi ne a wurina.